Barka da shigowa zangon Waka TV. Ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar muku da mun ɗora sabon bidiyo. Silar sanki ne, silar sanki ne, silar na zo gare ki akan ƙauna ki mun maraba. Ku bacci nake ta mafarkin kin zaman sahiba. Ina fito kyawu min gizo da tunanin zucikin rarraba. Duk sanani ni zana jure asilar su ba zan bar ki ba. Duka rashi har ma da samun bai wuce kudurar rabbi ba. Na san da su bai duba kyawu da kuɗi ba su fanshe shi ba. Shin mai yasa ni ba ki saurare na kin sakan fargaba? Ki ɗauki wanda zai so ki domin rabbi ba kyawun surar ki ba. Silar sanki ne, silar sanki ne. Da soyayyar ki da ni tuni mun saba. Ina kike ne ki fito ki mun tarba. Ban mance dukan ƙaunar da kika yi mini ba. Dukan buri bai fi zama da masoyi ba. Ga alfishiri zuciya ta ke tabuwa dalili. Idan na rufe miki sirrai ya zama jidali. Ki yarda da ni san kika rai zuciya yi wa kulli. Na yarda da alkawar ɗinki karai na ba zan cire ba. Zan yada ki yarda da ni rayya na ta so ke miki yar gata. Dukan da nake yi ba ni san ki murata. Kalar rikita na burge ni tun da kin wuce yan mata. Da ke na barinta a bar ƙauna ta hoki mun gata. Ki yarda da ni rayya na cike na bai duka yarda ta. Komai rinsi zan bi ki ta ko'ina.